أنوار التنزيل وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Babu wata rana da musulmi baya karanta suratul falaki da nasi, wanda duk ya karanta su zai samu fa'ida a tare da shi. A cikin suratul falaki, neman tsari ya zo da siffa ɗaya, wato bi rabbil falaki. A cikin suratul nasu kuma, neman tsari ya zo da siffofi uku su ne, ar-rabbu, al-maliku, al-ila. An nemi tsari a suratul falaki da abubuwa uku, al-gasik, an-nafasat, al-hasad. A cikin suratul nasu kuma an nemi tsari da abu ɗaya, shine al-waswisu. Mu sani cewa cutarwa ga addini ta fi cutarwa da duniya da abin da ke cikinta. Idan addini ya tabbata, komai ya wanzu. Idan kuma addini ya tafi, to komai ya watse. أنوار التنزيل